ka'ida in za ka so dan uwanka so shi tsakaninka da mai sama Allah ko Rasulallah. Soyayya in za ka so dan uwanka so shi tsakaninka da mai sama Allah ko Rasulallah. Allah masoyina ya ka so ganka ko na samu idanuwa su daina kuka daure ka daina sauri daga kan tsaya ganka sassar na yi bani agajin ka na zo bani tallafin ka su sauta zuciya ta dare da son ka soyayyar masoya sai da ya aibatance don fa tsakanin su lala babu illa ko fasa'insa. maso kana nake yi da ki daina nuna damuwa dan san kyatan cikin zuciya da dewa daure ki tashi kan magauta sisowa na sani jira suke da miyau batawa taso kan kiyo dagawa sassauta dole ne a ce mana san barka. Soyayyar masoya sai da ya aibatance don fa tsakanin su lala babu illa ko fasa'insa. Da makosa amma fa ka kadin ilahirin jiki da sassa don kuwa yanzu ma ka ci so na karo sa yau ne zana daina sanka dan maka ka dauko ka samu tallafin ka. Soyayyar masoya sai da ya aibatance don fa tsakanin su lala babu illa ko fasa'insa. Annabi kai ne girma uban masu girma ka wuce wajen wanda ya ce yana da girma kai ka san girma kuma kai ne girma lallaba abika ada ce da girma dayyo tsantsar kirani kin ga masoyin da muke buri manzo ta Hassan barka. Soyayyar masoya sai da ya aibatance don fa tsakanin su lala babu illa ko fasa'insa. Kuma kaga kirarin da kake yi yana tumani ko raina ne a baci dole ne ka ganni za ka ganni fisai kan bani nuna muni saboda ka sabo manzon Allah tsakani na so a hali na manzo kun ji masoyin da muke so manzo wai ta Hassan barka. Soyayyar masoya sai da ya aibatance don fa tsakanin su lala